Zan kala koge. Zan kala koge. Kai, dan girma Allah ku matsa da Allah. Kai Ibro duru warga ta yi. Haska bara tona mai asiri. Kai, yaran da ya ƙara taɓa Allah ku bari. Kai, amma dai an ba kai dan. Da Allah ci kashi. Allah ga Allah. Gaira hazali. zai cire ma wando ba. Ka shi da Allah. Wallahi Kai, da Allah ci kashi da Allah. Kai ne wana. Kai ne. Abu ku bari, Abu. Kai Abu ku bari. Ai kai da baran gaya ma magana Bari ba. ka tafi shago. Alai shi Allah, tafi shago. Kai, lokacin da yake tsokanan shi, ka zo ka ce daina don tukumar ubanka. Wallahi talla baran bari ba. Jirgi da Allah ka bari da Allah. Jirgi da Allah ku bari da Allah. Kai. Alƙur'an ya hazal na gode maka hazal. Ina ya hazal din ya kene. Ina ya Ya daga ya kai. Ya kusa ya kai. Allah ya kai. Ina ya hazal din ya kene. Gara na fulani na ga gara. Kai. Yawa. Ina ya hazal din ya kene. Yawa. Wallahi yana jawa ya ga na dan fulani. Yana Ya danne ga yanka. Ya danne ga kai ya ta cizo. Jirgi kaga Cizo. wallahi ya rubuta ruwa. Kun faɗa bulan ya rubuta Allah ya tsine mu. An fasa dan fulla a Kurabu. kai da Allah Sa ku fulani a Kai. Na ga alaman babu alaman rabuwa tattare da su. kai da Allah ka raba su mu Kai. jirgi. Na ruwa. Da Allah ka raba su ko na kana